san soyayya. Ashe soyayya a cikinta akwai wani sirrai. Duk ran da ka fara za ka gano alkhairai. Ka san shi so lambu ne ko ina kaga tsirrai. Ta so bishiya ne kullum yana da darasai. A'a shin wai soya kake sunanka yana burge ni. So ne kai ko kwa yaro amsa bani. Ni fatin da ka kamun ka shige ni kake rudani. Ka ji tausayi na man karka bar hauka ya shige ni. A'a su ne zanen zabuwa mai kyawun launi. Sufarsa kamar dai sai da kyawun zane. Kama da wahainiya in ka ganshi ciki na furanni. To kun ji fazancen da na yi shi cikin waka ne. A'a shi so tsuntsu ne suka ce tashi fa yake yi. Kuma so iska ne ko ina yabo baya shayi. Ni fatin da na tsinci kaina cikin sa nake juyayi. Kai rajin mawaka a wajen sa yabansa suke yi. A'a shi so cuta ne maganinsa ko ba a yanzu. Inda ya shige ka daga nan ka fara gumurzu. Kuma so gwarzo ne yawansa yake tingazu. Duk wanda ya kama tufa lallai za ya azabtu. Ƙarshen maganar dai ku ji ni faso mugu ne. Kuma so waraka ne ka shige shi fa alkairi ne. Duk inda ka tsinci kanka ka gode wa Allah.